Bismillahirrahmanirrahim. Shugaban ma'aikatar alhazai Taliban sau Malam Musa Mallaha mai martaba Amirul Hajj Sarkin Muradin da chairman na wannan wuri na majalisa ta Sheikh Kano mata malamai da duk sauran malaman da ke wannan wuri da 'yan jarida. Assalamu alaikum. Na farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana wadda mun yi aiki alhamdulillah an taso arfa kuma yau ga shi juma'a mun je an yi idi kuma an yi sallar juma'a. Muna gode ma Allah da ya bamu wannan dama. Na biyu ina ma Allah godiya ni ma da ya bani iko da yanci na zo ne wannan aikin haji da ni kuma yau tare da ku manya-manyan malamanmu wanda kuna nan dare da rana ana yi mana addu'a mu shugabanni ana yi ma jiha addu'a kuma ana yi ma ƙasa addu'a. Allah ya saka muku da alheri. Ina ƙara godiya don ina biye da duk irin addu'o'in da ake yi a koda yaushe a wurare daban-daban na neman zaman lafiya da ci gaba a wannan jiha tamu da mun san irin matsalolin da muke fuskanta ba na ba na maganar tsaro wanda an ta haikan ana addu'a kuma kullum ina gaya muku wallahi muna ganin ci gaba saboda ɗin addu'o'in da ake. Saboda haka ina ƙara godiya kuma ina ƙara roƙo da a ci gaba da wannan addu'o'i da ake mana da kuma ita kanta jihar da Allah ya ƙara kawo mana sauƙi na wannan matsalar muke fuskanta. Kuma na ƙara roƙo cewa Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan ta'addanci ko da ya kowane ne Ubangiji Allah ka san shi, Allah ka mana magani shi, Allah ka kaskanta mana shi. Saboda haka sai dai ce alhamdulillah duk abubuwan da ake yi wallahi ina biye da ku kuma Allah ne mai sakayya kuma Allah ne zai saka muku bisa ga abubuwan da ake yi na ci gaba da kuma irin gudunmuwa da ake bamu wanda shi yake ƙara ƙarfafa mana abubuwan da muke yi. Kamar yadda shi ne magana ne mu shugabanni wallahi muna buƙatar da ko da shi da mu ne direbobi. Yau in direba ya makance to an san inda za a saboda haka muna ƙara roƙo da a ci gaba da mana addu'a. Allah ya ba mu iko mu ƙara kwatanta muku gaskiya wannan shugabanci da Allah ya ba mu. Amma cikin kyawun Ubangiji in dai ana addu'a din to insha Allah Allah zai dinga sa mu gaba kuma wanda ya kamata. Kuma roƙo Allah ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na yi ma jama'a adalci da gaskiya a wannan mulki namu da kuma ci gaban al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum. Na samu kuma labari na maganar addu'a da aka roƙa na wa'annan lafura da ake cewa za su shigo Zamfara. Insha Allah Allah yadda wannan uba zai faru da ikon muna bibiye muna kuma duk abin da ya kamata mu yi ko muna yi, amma addu'ar nan dai ita ce in muka dage wallahi Allah zai ansa mana, yana ansa. Dan in na gaya muku irin nasarorin da muke samu wallahi wannan hikimar ubangiji ba yi mu bane, dan mun san yanda ake yi mutane. Kuma wato abin takeici shine duk waɗannan bala'i wallahi cikin mu ne duk waɗanda muke kama ana ta'addanci ko masu ba da kwayoyi ko masu ɗauko makamai ko masu zugawa a wannan abu wallahi dukkan mu nan cikin amma kamar yadda na ce Allah ya san su ya fi mutanen su kuma yana mana maganin su kuma zai ci gaba da mana maganin su insha Allah kowane ubangiji Allah ya tona mishi. Assalamu alaikum. Jawabin mai daraja gwamnan jihar kenan da kuma gawa a wannan jiha ya yi wannan ne an gabatar da malam Bello da
gabatar da addu'a. Na sani bare zai wuce za a yi tare. Muna da abun da zai yi yanzu ne Khadija. Kana ce mana magana